na gari. Assalamu alaikum ɗan ƙasa barka dai. Aisha kwana biyu. Lafiya ƙalau. Yawwa ya gari. Lafiya Ko ƙalau. bikin ya matso ne? A yau ma tambaya ke gare na ai. A to dama an dai na ganki da wannan bututun ai na san tambaya ce da ke. Gabza min ita. Me za ka iya cewa ganin yadda manyan ƙasar nan suka goya wa mai girma shugaban ƙasa baya a shekara ta 2015 amma kuma yanzu suka jajjanya jikinsu a shekara ta 2019 me za ka iya cewa? Ke kika ce manyan ƙasa ko? Manyan ƙasa fa. Aha, in na fahimce ki su Ojo kike nufi. Ojo! Allah sarki Ojo. Ke bari ki ji. Ojo ba babba bane. Ojo yaron da yake rarrafe ya fi Ojo. Kuma Ojo yanzu wato tudun mun tsire yake nema. Bakin rai bakin fama so yake sha saboda me akwai badakala ta biliyan 16 na kuɗin nefa. Da shi da wancan dan takarar ko ba haka bane da aka rasa ina ta yi wannan biliyan 16. Farodi ba aka yi ma'aikatan nefa ba. Ko ba haka bane. Banda wannan akwai badakala ta algo tana nan a dankare. Kai bari in gaya miki mai kankan. A tarihin Najeriya ba a taba shugaban kasa na siyasa nan na farar hula barawo irin Ojo ba. Ojo ai saboda satan Ojo ɗansa ya ce kai baba satan nan ta yi yawa ni bayan Muhammadu Buhari zan ga gaskiya wallahi ba zan bi kawo baba ya ce malo ya ce ba wani malo yawwa ba wani malo ina bayan gaskiya wallahi ya ce ka rufa min asiri ya ce baba lokacin da ka ci ni ina rarrafe amma yanzu gaskiya na fuskanci baba inda ka fito nan za su mai da ya ce ina na fito ya ce prison to kaga kajin sai a raba talakawa da kwaya duk sai a raba Ojo ai baba ba zalimi irin Ojo baba ne so yake hargitsa Najeriya kuma yanzu yarbawan ba sun juya mai baya ina gaya miki yan uwansa sun juya mai baya yawa saboda babu kawo da sun juya mai baya gaba daya Ojo ai Ojo bai yi ba Ojo ba bai yi ba mu je zuwa 2019 Buhari yana ci zaki ji me zai faru wannan gonar dama ni na hango aka ce talaka ku zo ku ebi dukiyar ku na hango abin da zan danka a gonar Ojo ba wani dan kasa ku kenan jiddan wala iran kuna dawo da bara bana waye wani Ojo akwai wani shugaba yanzu da ya wuce Buhari ko ku akwai wani babban Najeriya da ya wuce Buhari daga ne duk marasa lafiya ne ko duk marasa lafiya ne suna can sun makale a sama Dan ƙasa tsaye mana ai akwai tambaya ba ƙarasa ba. na gama da maganar Ojo yarinya Ojo ba zan saurare ki ba Ojo ba zalimi APC zamu da kwari APC jam'iyyar Buhari ne an shirwa